Ali Jita. Ina jinje. Ina ka je? Ina jinje ni gidan goro. Gidan goro me ya baka? Gore ya bani tuwon dusa. Ka karba? Ban karba ba ina tsoro. Me yasa baka karba ba? Ina tsoro. Tsoron me? Tsoron wani abu jan baki. Jan baki tsarin hutu. Hoton me? Hoton gidan baraji. Baraje. Barajin da wa yake. Gaskiya ne. Aya wasa a arewa. Wasa a Arewa. Kullum me molo ka kaɗawa. Na me? Al'adu kyawawa. Wane irin al'adu? Waƙoƙinmu na Hausawa. Waƙoƙi. Ga daɗi ga lyrics. Waƙoƙin Hausawa. Ya sani na ɗauko remix. Kalabai ne a inda da dama. A gidan gwamna zan kwana. Gidan gwamna.